Productions. Bani gare ki na zo, yan mata ki bani so da kauna shi na biyo. Kaga kaɗi na biyu na tun farko duka abin da nema kai ka jiyo. Ki dakata ki ji ni ina magana na ga zaki bar ni. Na gano ki gefen hanya sai na zo domin ki sanniya. Da ke bani kauna masoyiya ne kyandiri da launiya. Hakan ya sa da yau tattaki dan ki bani so da kauna shi na biyo. Ka ta jiki ka bar ni ka kyale ni muryar ka ta ishe ni. Na baka so da kauna ban san ka ba ka ga karkabe ni. A zuciya akwai wani sirri na rufe ka ji ni. Wanda ke da shi zan bawa ita in ba ka da shi haƙuri kaiyo. Ki ganni ko da akwai tawaya jikina. A'a babu komai kwantar da hankalinka dan uwana. Amma kike guduna na zargo kamar baki sona. Ni ba gudunka ne ba akwai tambaya idan kana da amsar ta ka biyo. Tambayar da zan mashin dan Allah kana da aure. A'a banda aure ko da akwai ta yanzu sai na kore. Na ga ke baki yi kala da zama da kishiya ta zaure. Tambaya a baka da amsar ta mai aure nake so sai kai yo.